Assalamu alaikum. Daga Haji Kebi Arewa Show TV. So, gaskiya tana da kyau, amma kai follow din wannan page, kai like, kai comment, kai share. Wani lokaci sai a zo muku da gaskiya ana son a faɗa muku, amma sai ku dinga ignore. Wani lokaci abin da kake dauka ba komai ba shine wani abu mai muhimmanci wanda kai baka sani ba. So duk abin da ka gani idan an ce wani abu ka dinga saurara kana ka kai karshe ka kalli video zuwa karshe maybe abin da kake son ka ciya yana can tsakan video ko yana can karshen video amma to baka saurara ba ta yaya zaka gane to bayani na yau shine akan zamani idan zamani ya zo kowa ka ga yana tafiya da zamani kar ka bari abarka baya kai kokari ayi tafiya da duk abin da kaji an ce wannan abun gaskiya ne kai da shi zai taimaka maka ka kawo muku misali daban akan abubuwa da nake bayani akan zamani lokacin da POS ta zo ana bibiyar mutane ga POS har gida ake bin mutane da a ba su POS ina da wani aboki a Sokoto yace har gidansa aka kawo masa POS yace a shi baya so ba zai karba ba yau ba POS mutane sun zo suna jin dadi sosai ana jin dadi POS ana yanzu da wasu sai wasu ka zo suka shiga sai abubuwan ba kamar da ba kaga wayancin da aka sani da farko sune suke cin amfanin abun to abin da nake son kuma in fadi shine lokacin da solar ta fito kamar ta company din nan ana bibiyar mutane ku zo ku sai solar har gida ake kai ma mutane solar su zo su saya mutane basu san muhimmancin solar ba ba su saya ba su abin nan da bayan nan aka zo aka gane muhimmanci suka zo suka yi tsada akwai wata solar da ta fito lokacin ana ce mata Sun King din nan haka ake bibiyar mutane su saya ni na sai Sun King home 600 da ita nake amfani a shagona duk matsalar fetur da ake yi da kaza kaza babu ruwa na bana cikin matsalar fetur domin na saya wani aboki na yayi try ya discourage ina wai kan na saya solar amma as intelligent na amfani da kwakwalwa ta na saya yanzu fa wa yake ci amfani an yi bibiyar mutane da yawa ku zo ku sai solar suka ce a'a yanzu nan home 600 da muka saya a 83,000 a wancan lokaci nawa ake sai da home 600 almost 300,000 250 cash instrument as in 300,000 okay ka duba to idan zamani ya zo ka bari a baka baya kai tafiya da shi lokacin da YouTube ta fito mutane suna YouTube me ake samu waɗanda suka bi YouTube suke posting da sauransu as a content creator din YouTube yau su suke cin amfani daga baya da wasu suka shiga ba su cin amfani kamar waɗancan domin an riga an san waɗancan before then so idan zamani ya zo ka bari a baka baya kai tafiya da zamani daga Haji Kebi Talk and Show TV I love you everybody ina bukatar ku ina kaunar ku dan Allah kai like kai share kai comment din channel din ta dan Allah saboda Allah I love you thank you